so lemun tsami da khadija da manajan su ko an samu matsala, so wasu suna ta cewa sun ba da gaske bane, kawai sun tsara ne, content ne. So yanzu ina so dan kira shi in ji me ya faru, saboda mutane suna ta tambaya na me yake faruwa tsakanin su. Ku tsaya ku saurara mu ji menene dai gaya mana yayan su kenan Amir. Yanzu gashi nan dan kira shi dan Yarbawa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Amir ya ne? Allah ya biya tubo, sai ake cike ne. Allah lafiya kalau ya kwana biyu. Wallahi normal, a sha rubutu. Kai ba wani rubutu ba. Ha to a sha rubutu mana tubo. Ba wani rubutu da za a sha alaji. Kai sallah kawai. Baka gari ne? Allah ba na nan, ya ake ciki, kana ji na? Wai me yake faruwa ne? Na ji mutane suna ta tambaya na wai content ne kuke tsakanin ku da su lemun tsami da kai da lemun tsami ko da Khadija ko? Content? Wai content ne kuke yi, kuna rena ma mutane hankali, ba wani faɗa aka yi da gaske kun ba ku samu matsala ba. Wallahi da gaske ne tubo muka samu matsalan nan. Da gaske ne? Da gaske ne wallahi. To me ya faru ne kuma? Magana zai dan yi dogo zan so dai ma ne, amma dai bari dan yanki ma kalan shot haka. Okay. Ka gani? Na san mun je Zaria kwanaki. Mun je mun yi kwana biyu, to mun dawo da Khadija da lemun tsami. So lemu to ya je gida. A gari ban ga lemu ba, nake tambayar ina lemu. Sai gani na yake ce min lemu fa an ce an hana shi zuwa inda nake. Okay. Na ce kamar ya kenan. Sai na ce wa kenan, aka ce wai maman shi ta hana shi bidiyo da mu yanzu. Sai kwana biyu dai na ce dai ba haka maganar nan take ba, amma bari in jira ga maman shi za ta kira ni. Maman shi bata kira ni ba, kawai sai dai na ce bari in je gida. Same ta. Na kira ta na ce mata ga nan zan zo gida, na je gida muka zauna muka gaisa, na ce mata na zo an ce lemu ya daina bidiyo, lafiya? Sai take ce min wallahi lafiya kalau, dan uwan shi ne da suna taimaka musu, yanzu kuma sun daina taimaka musu saboda ana ganin lemu yana wannan harkar yana da kuɗi, su sun yi kuɗi kuma ashe ba su yi wannan kuɗin ba. Ka gane? Haka zalika idan aka zo kalan ana tambaya ana nuna wannan ne gidan su lemu, wasu ba sa yadda. Sai na ce gidan su kamar ya? Gidan su lemu. Sai na ce mata mu ma muna fuskantar wannan abin fa. Kawai mu ba a ji ne kawai saboda mu riga mun san akan abin. Sai na ce mata amma wannan surutun ba za ta taɓa dainawa ba sai san da kai nasara. Haka ne. Ko ba gaskiya ba? Sai ta ce to yanzu dai kam ƴan uwan shi, wani yanin baban shi daga Nijar ya ce ya daina bidiyo. Sai na ce to gaskiya ko da ni ma din da baki yanke hukuncin haka ba, kika kira ni kika zaunar da ni kika tambaye ni gashi to ni ma din zan iya baki wannan shawara in ce daina bidiyon saboda ki samu kwanciyar hankali. Gaskiya ne. Yana ce to yanzu kin ga sai a samu a saka lemun tsami a wani aiki haka, ko da dinki ne. Lemun ya dawo makaranta ya dinga zuwa. Sai ta nuna min dai to kalan dai normal idan baban shi ya sa shi aikin, ko kuma idan shi ya koma ya ci gaba da bidiyo, wannan ra'ayin kan shi. Sai na ce kai ke da can ke kika ba da lemu a bidiyo da shi, yanzu shi ai bai girman da zai je kama bidiyo kadai ba tare da izinin ki ba. Haka ne. Dai muka gama dai na mata addu'a, na ce Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi. Ta ce amin ta ce amma ita ba abin da ne mata wallahi a zuciyanta. To amma kai tun da lokacin da ake samun kuɗi a Facebook din nan, baka ba ta kuɗi ne ita maman su? Kana ji ni two boys. Na rantse da Allah ni bai fi so uku na cire kuɗi a Facebook ba, kuma kowane wata ina zuwa in bata kuɗi. To kaga yanzu ba a samun kuɗi. Haka ne, sai dai irin su tallan data. Talla kuma in zaka shiga account ɗin mu kai ƙasa ka gani yaushe rabon da kaga talla. Ko na datan nema. Tunda mutane ba sa iya biyan 50,000 ma a musu talla ba sa iya biya. To kaga manta lemu suna zuwa makaranta boko ba. Ni nake biya musu. To idan yanzu aka ce an samu tallan a ce a wata ma an samu tallan 100,000 haka. Duk da ba ma lalle a samun ba in ba doki ba haka. To in aka samu wannan tallan ai ba zan yi tunanin ya za a ba maman shi kuɗi ba ne. Ya za a yi me yaron yake bukata tunda a hannuna yake. Shi da Khadija me suke bukata, kuma wata zai a ce za a ba da kuɗin makaranta boko haka. Kuma maybe za mu je wani gu transport da sauransu duk kaga dole, da kuma datan nawa muke konawa a wata, duk ka san wayannan lissafa. To lemu ya zo ya daina bidiyo, aka ce kawai kwana biyu. Sai na ji wani abokina wai zai ci gaba da bidiyo da shi.
Abokinka ne ma kenan. Abokina ne a da, amma mun dan samu matsala da shi akan kuɗi. Akwai kuɗin da ya shiga tsakanina da shi. Ka gane, har muka samu matsala da shi, ya zama dai muna sama da shi. Kawai sai na ji an ce wai shine yanzu manajan shi. Shine manajan shi, shi yake sa yana zazzagin kunnan kenan. Shi ne sa shi wannan bidiyon. Sai na koma gida, sai na je na tambaye ta, na ce ya na ga gashi nan kuma kin ce min bai daina bidiyo bane ko? Ya daina bidiyo, ya daina bidiyo. Kin ce min ya daina bidiyo, kuma gashi na ga an ba mu wani shi, kuma abokina. Kuma abokin na sai da ma kai wannan bidiyon da aka sa shi ya ce wai shine farin ciki na ne ko menene. Sai na ji na kunna mata bidiyon, na ce to kin ga abin da aka sa danki ya fara yi. Ya fara maka ba gaskiya. Sai ta ce ita bata san an yi wannan bidiyon ba. Ta ce min wallahi ita bata ba su shi dan su je su sa shi min wannan kaza ba. Tozar ta duniya ta gari ba. Na ce mata kuma ni arziki ya haɗa ni da ke, kuma ina kyautata zaton shi ya kamata ya raba mu da ke arzikin. Haka ne. In ce ba abin da na miki, ta ƙara cewa ita ba abin da na mata. Haka ne. Wai kanin baban shi ne ba ma shi wannan Ahmadin, dan Allah ka duba in ba akwai wata a ƙasa ba. Akwai wata gaskiya, akwai wani abu. Ba akwai wata a ƙasa ba, an kawai ana hana shi bidiyo. Kawai na ji da kwana biyu ne ko wai ya zama bidiyo. Kuma shi wancan din ba ma shirye shi. Haka ne. To kaga Allah kaɗai ya san abin da shi, ko shi wancan din ya zo ya ga mata aka ansa aka bashi. Haka shi dai zo ya ga mata kuna samun kuɗi kuna amfani da yaron. Yawwa, ka fahimta, wai shi zai taimaka ma rayuwar yaron. Na ce ni ba taimaka ma yaron kenan nake yi ba. Sashi a makaranta kan wasu mu muna gani a duk wanda zai yi ma mutum abin da ne ma wannan yaron, wallahi ni na yafi karfin a ce ni makiyin shi. Gaskiya haka. Saboda in ban san shi two boys, wallahi ni ka gane mutane ne sa shi a wannan sabgar two boys. Ka gane kuma duk abin da zan yi mai shi da Khadija ban bambanta su. Wani zuwan ma shi nake mu abin Khadija. Ina gani ai in mun zo location, ka san mutane ne, ka gane suna ta tambaya na like, ni ma dai na ga bidiyon, ka gane su ina ɗaukan abin content. To ka gane wai ashe shi sabon manajan nashi ya ma sa wasu ritsi bidiyo akan a ce mutunci na. Naga okay, shi kenan ya sa mutane su yi bidiyo a cikin yana. Ni kaina ma na kira shi a waya na ce wani ni da kai me nama ne kake bi na da shari kaza da kaza. Sai ke cewa ban cuci lemun tsamin bane, a fito da cutar da na mai din ne. Na ce dan girman Allah ka fito da cutar da neman lemun tsamin. Shi gayan yake faɗan ka haka ke. Sai na ce duka fa har yanzu ba bai kai shekara 1 da sanin lemun tsamin ba. Shi gayan ko kuma kila dalilin ka ne. Ma kai shekara 1 da sani na ba da sanin lemun. Dalilin ka ne ya san shi. Dalili na ya san shi. A gane shine abin yake min ciwo. Naga kuma sun koma suna so su yaƙe ni wai. Har sai ya ji yayi bidiyo yana ta ja mana zagi. Na ce to ana ta cewa in fito yi bidiyo, na ce ni ba zan yi bidiyo ba saboda in na fito ne bidiyo su mutane zan iya fitowa in zayyana gaskiya kuma su zo su karyata ni, amma duk wanda ya san gaskiyar bayani. Yawwa, lokacin da na fara bidiyo da lemun tsami an sanya yaron yake zuwa yanzu, duk wanda ya ce bai samu ci gaba ba makiyin ubangiji ne. Haka ne, gaskiya ne. A rayuwar yaron gaba daya. Kaga sai na ce to ai ni na gama musu komai a rayuwa. Tunda ni na ɗauko yaron na sa shi a wannan hanya, har duk wani wanda yake son shi ta sanadiyya ta ne. Gaskiya haka ne. Wani lokacin da aka ɗauko lemun tsami aka bani ba wai an haɗa min da kuɗi bane na ashe shi. Haka ne, kawai an kama da shi ne. Amma tsoron shi ne aka bani shi. Gaskiya ne, to ka ya ba gaskiya ba. Su ma mutane inda suna da lissafi da za su gana kan, amma ka san mutane ba kana da zage-zage. Kana ji na mutane ba, kana ji suna tunanin duk content ne kuke yi, amma kaga yanzu ni ba content muke yi ba, saboda akwai bidiyoyin da aka sa yaron ya yi yake zagi na ma yake ce min wawa. Ni ma na kalla wannan, ai nake ce to shi Amir wani irin abu ne haka da zo ana content da irin wannan. Dai two ways ka dai sani, ka san wasu abubuwan kai ma. Haka ne. To Amir, ka gane kawai dai ni shawaran da dan ba, ka gane kawai ka toshe kunnan ka. Su ba ka da kai da su da bidiyo yana kama. Da ji ka gane dole sai ya ci mun mutunci. Shi maganan da ya gaya maka akwai hukuma, ka gane shi gayan ba. Da ka je kawai ka report a kira shi yanzu kai da kai magana. Na ce mai ya daina bidiyo akan ya bata min suna, in ba ka ba hukuma ta shiga tsakanin sai ya ce ai na fi karfin ka da nan har abada haka ya gaya maka. Ya fi ni connection, sai na ce to normal ne. Ka damu, dale shi. Ka gane? Ya guri kawai Amir kawai. Ka gane? In na shigo dan kira ka. To shi kenan ba damuwa two ways. To kun ga dai abin da ya faru, kun ji abin da Amir ya ce. So wasu ne suka shiga tsakanin su domin su hada su, kamar irin abin da ya faru da Sele da Ajasu, da kuma abin da ya faru da Umar Bush da Ibrahim, duk irin wasu ne suke zuwa su shiga tsakani wanda ba su son ci gaban ka sai su shiga tsakanin. So yanzu kai lemun tsami na san da ka ci karo da wannan bidiyon nawa da kai kuma wanda ka ɗauke shi. Ka ce wai kai kafi karfin wani kaza. So abin da nake so in baka shawara shine lemun tsami, in Allah da wata rana zaka zo kai da ka sanin rabuwa da Amir da kai, saboda mu mun san zaman da kuke da Amir. Kawai Allah ya sa mu dace kawai.